Ke ina zaki? Ina ki da wannan tulun? Baba zan je kamun kifi ne. Zaki je kamun kifi kuma? Kamar ya zaki je yan faɗa miki mata na kamun kifi ne? Saurayina ne muka yi hira da shi jiya yace yana son kifi to ban da kuɗin siya mai shine zan je in kamo. Saurayinki? To kina buƙatar ku yi ragas kamar ya saurayinki? Shi ba zai je kamo ba? To ai shi bai iya ba shine nace zan kamo ko guda 5 ne in mai miya. Saboda ga ki gidan masu su ko? To ba za ki je kamun kifin ba. Baba ni ina so in je in kamo ni. A kamar ya kina son ki je ki kamo? Shi ya je ya kamo mana. Ko mu da muka iya ruwan kin san taya muke yi? Mu ma ba taimakon ubangiji bane ba. Nan aboki na amini na. Da ya je kamun kifin tulun ya juya da shi ai yanzu gawon shi muke nema ya kwanan mu kusan 3 muna neman mu wannan ba. Ni na ga yadda kuke yi ai ba haka kuke yi akan abun ba. Kamar dan kin ga muna yin haka shikenan ke ma zaki to ban shirin rabuwa da ke ba. Na ce kin ga tun da kike bukata ba zan ba ki guda 4 sai ki je ki nemiya. Baba ni fa ina so in mai gwaninta ne ya kalla na kamo kifi da kaina na mai miya dai. Ke ba ki son wannan guda 4 kenan. To ki ce ba ni waje. Baba dan Allah ka bani. Ki fice na ce ki ba ni waje.